Ya Allah, kana ganin halin da nake ciki. Ya Allah ka kawo min ɗauke. Bani da abun dogaro sai kai. Wai kana nufin cin jiya da muka dawo yarinyar nan kusan da bata likuta maka ba? Kai ana magana arziki sai ka ringa sako ta tsiya. To ni da na gayyace ta ne ta zo ta mun sannu? Ai da ni ne kai yanda kuke ku biyun nan a ɗaki da kulle ta zanna mata mugun duka. Abba kenan. Wai Hidayar? Ƙwarai kuwa, ai wasa ma waje ya samu. In banda ita da ƙiƙiya ce, ai ta zo ta ma sannu. Kai ba kai ba ma, ko wani ta samu ta zo ta mai sannu, bare kuma kai mijinta. Karka damu, ka kwantar da hankalinka. Da sannu zan yi maganinta. Daga ita har shi. Kuma lallai sai na nuna mata ni ne sama da ita, ba ita ce sama da ni ba. Hello Zaliha. Kina ina ne tun ɗazu muna zaune muna jiran ki. To shikenan sai kin zo. Ya dai ya kai. Wallahi ban san uwar da ta kai ummi gidanka ba. Kuma mai ji ba za ta shiga wannan gidan ba. Don wannan yare gana mata azaba nake sosai. Ki ji wallahi saboda tsananin azabar da na gana mata ba har ruwan zafi na watsa mata. Shayi tafashashe kuma. Mana. Yana kamar kin tsoro ta yi kace ki na zuba ba. Bahijja fa yar uwata ce. Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Irin wannan azaba haka har da ruwan zafi Bashir. Anya ya kamata na zuba ido ana mata wannan nau'in azaba?